wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A yau ma mun dawo a wani kashin wanda za mu yi magana akan duniyoyin da suke zagaya rana, wato solar system. Naku a koda yaushe Abdulrashid Bairu, young astronomer. Solar system wani tsari ne da Allah Ubangiji ya yi a sararin samaniya, wanda ya zamto duniyoyi wanda muka sani da turanci ana ce musu 9 planet ko 8 planet suke zagaya rana, wanda kuma islamically ko a cikin ƙur'ani muka san su da kaukab, wato duniyoyi masu ninkaya. Rana ta kasance ita ce ginshikin dukkan wannan unguwa ta solar system. A nan duniyoyi daban-daban suke zagaya ta. Duniyoyin wanda suka hada da Mercury, Mars, Venus, Earth, Jupiter, Saturn, Neptune and Uranus. Rana ita ce kusan babba a duk wannan unguwa, shi sa suke mata dawafi. Kowanne duniya a nan tana samun source ɗinta ne daga rana, na haske da kuma yanayin zafi da tiriri da dukkan abin da ya shafi rayuwar waɗannan duniyoyi. Duniyoyi da dama da suke zagaya wannan unguwa tamu ta rana suna da mabambantan girma da sauri da kuma tafiya akan orbit ɗinsu. Idan kuka duba kowace da irin saurin tafiyarta da juyawarta. Rana ita ce santa na waɗannan duniyoyi namu na solar system. Rana ita ma ba a tsaye take ba, amma dai tunda waɗannan su suke zagaya ta, su suka fi nuna haka. Yanzu wannan na ɗauko mana samfur ɗin duniyar mu ta Earth yanda take zagaya rana a orbit ɗinta. Duk fuskar da kuka ga ta yi haske, to wannan continent ɗin ko kuma ƙasashen da suke wannan gurin su ne gari ya waye, rana ya yi kenan. Duk fuskar kuma da kuka ga inuwa ta yi duhu, to kamar dare ya yi kenan, sun juya rana baya. Rana tana da matuƙar muhimmanci a duka wayannan duniyoyin namu. Sannan duk inda kuka ga inuwa ta yi wato alamun duhu, sai dai wata, farin wata ya haska ta kenan. So wannan shine dai a takaice yanda rana da sauran duniyoyi suke zagaya ta, wanda ya hada hadda tamu ta Earth. Ga kowanne a cikin orbit ɗinsa. Masha Allah. Sai a shiri na gaba in Allah ya kai mu, za mu ci gaba da kawo muku ilimin astronomy, wato kimiyyar sararin samaniya a cikin harshen Hausa. Naku a koda yaushe mai farin ciki da ku, Abdulrashid Bairu, young astronomer. Na gode.